Assalamu alaikum, sallama ne, sallama ga bako ta zama dole. Jinjina ga kamfanin Nizard Transport, kamfanin da ya yi ta tsara a cikin kamfanoni. Kun ga kamfanin da ya suna a duniya kuma muke alfahari da shiya. Kai ne kan na faɗi na ƙara faɗi, Nizard Transport ni da ku akwai amana. Wallahi aiki kuka babu kama hannun yaro. Ga motoci manya-manya na alfarma kun tara, ga AC ga TV kai har da wajen sanya caji. A to ku mata ya albishirin ku, wallahi nesa ta zo kusa. Nizard Transport duniya ne. Suna da daɗin sha'ani ga marhaban da kwastoma. Mu in dai ta ce dole sai da kamfanin Nizard Transport, mu shi ɗaya muka muradi. A to ku ja mu je, wallahi kuna lokaci, mu sai inda ku za mu yi. Ja mu je gaba zaki mai kore rundunar naman dawa. Na ƙara da cewa gamji shasara da sassaƙa kuma sannan bom. Shin waye na babba wanda ya ansa sunan shi babba PDG Alhaji Bashir. Wallahi ɗaukaka kan Ubangiji Allah ya baka. Jama'a kun ga mai kamfanin wanda ya ansa sunan shi babba. Wallahi babba ne, Ubangiji dai Allah shi ƙara ɗaukaka. Jama'a kun ga wanda ake kira da sarkin ilimi ma dogon hikima. Wannan shine mai gidan masu gida, Ubangiji Allah shi ƙara arziki. Alhaji Bashir mai gidan masu gida, ni da kai akwai amana, ina miƙo gaisuwa ta gare ka. Ubangiji Allah ya ƙara arziki da wadata. Shin waye na oga mai bi ma babban oga. DG Umar kenan, babba mai farar zuciya, Ubangiji da Allah shi ƙara ɗaukaka. Jama'a kun ga mai son jama'a wanda kullum gurin shi ga kamfanin Nizard ya ci gaba. Haba to ai shin ni ba na mance ka DE Alhaji a gara, da yan na mance ka ban kyauta ba. Haba to ai dole a sako ka. Ai wanga baiti duka na kuna. Allah ya ƙaro arziki da wadata. Center na mai Ostars namu kai ma dole in sako ka. Wallahi wayan gabaitoci duka naku ne, Ubangiji Allah shi ƙara ɗaukaka. Kun ga mutum mai farin jini da san al'umma, Ubangiji da Allah shi ƙara arziki da wadata. Mutum na biyar Maradi Shawe, wallahi kai ma dole in sako ka. Na miko gaisuwa ta gare ka mai gida. Na shida shine Tawa Musa, wallahi janjina nake miƙowa gare ka. Nan ba na 7 Doso Adamu, wallahi kai ma dole mu yaba ka, mun ga aiki yana tafiya sai godiya. Lamba na 8 Agades Adam, tarin gaisuwa buhu duka duk ina miƙo ta. Lamba ta 9 Halit Yusuf, mai gida ni kam na ce duk ina gaishe ka. Na 10 Zandar Yusuf, ni da ku akwai amana, na miko gaisuwa ta gare ka. Mutum na 11 shine Difa Muhammad, kai ma na gaishe ka, Allah ya ƙara arziki da wadata. Na 12 ga Yari Duwan, ni da kai akwai amana, babban mai gida ina gaishe ka. Na 13 Madawa Rufai, ni da kai akwai amana, Allah dai shi ƙara ɗaukaka. Na 14 shine Kwanni Muhammad Hamidu, wallahi kai ma na gaishe ka, Allah shi ƙara arziki da wadata. Shugabannin Nizard Transport kenan, kuma direbobi ga naku. Shin wai ina salsa ka bi ka laɓe ka ɓoye, ni kam ina gaishe ka. Haba Abdulkarim, ai ba na mancewa da kai, dinda na mance da kai dole in haɗa maka yana mari. Jama'a wannan shi ake kira da direban direbobi, wanda ko direban jirgi dole ya ɗaga mai kafa. A to ja mu je gamji shasara da sassaka kuma sannan ba, muna ganin aiki sai godiya. A gali kai ma dole in sako ka, dan baitin ka ya riga da ya to kuma na faɗe shi. Mutum na 3 Ismail, wallahi ni kam ina gaishe ka. Mutum na 4 kuma Salha, kai ma ina gaishe ka. Mutum na 5 Musa Dogo, kai ma duk ina gaishe ka. Da kuma Murtala, kai ma ina gaishe ka. Sai na 7 Mustapha El Shakub, wallahi kai ma ina gaishe ka. Sai na 8 Ahmadu Mahmud, wayannan su ne direbobin Nizard Transport. Nizard Transport kamfanin da ya suna a ƙasar Nijar. Kai ba ma Nijar kaɗai ba, har da sauran ƙasashe. Matahiya gar ku bari a baku labari. Wanda ya ɗau nauyin wannan Abdulkarim Abdulwahab. Sai ni kuma baban Yalo duk ina gaishe ku.